rundunar 'yan sanda ta samu nasara ranar 23 ga watan Nuwamba inda muka kama wani Ibrahim Ɗayyabu ɗan shekara 35 da ke zaune a ƙauyen Gobirawa a ƙarƙashin mai dabino da ke ƙaramar hukumar ɗan Musa. Wanda ya faru kana yana ya taho akan wannan babur da kuke gani. Wannan babur sabo ne gadagau, ya ce a Kano ya so mashin din nan a Yoruba Road, kuma ya taho akan hanya ya yi kicibus da jami'an tsaro suka kama shi suka fara yi masa tambayoyi, kuma daga ƙarshe ba su yarda da shi ba aka mika shi hannun DPO, inda kuma lokacin da muke gudanar da bincike da bakinsa ya magana ya ce wannan babur daji zai kai wa ƙungiyar barayi ƙarƙashin wani da ake ce masa Mani Doro a surgumin barawo ne wanda rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina take nema ruwa a jallo. Kuma ya faɗa da bakinsa akalla wannan shine karo na 7 da ya sai irin wannan babur yake kai wa waɗannan fulani a cikin wannan karkara tasu. Ga sunanka Ibrahim, ka buɗe baki. Ibrahim Ɗayyabu. Shekara ka nawa? Kai shekara 40. Me ya sana'a ka? Ina noma, ina kiwo, kuma ni ɗan kasuwa ne, ina sayan mashina. Kana sayan mashina? Boksa ba. A ina kake da zama? Akwai birane da. To me ya faru aka kama ka da wannan sabon babur? Yawwa, abin da ke faruwa. Boxer wanda ake cewa Boko Haram. Wannan Boko Haram. So abin da ke faruwa, ni na kan so mashin a kasuwa sai da ma makwabtanmu duk wanda ya gani. Su waye makwabtan? Mutanen gari da fulaninmu na kusa da mu. Yanzu a karkararku a ƙauyenku akwai wani manomi da yake da irin wannan mashin. Nawa ka so mashin din nan? Wannan mashin abin da na so shi 700,000 da 750 aka bani 10 na mota da ya nisa shi aka samu da 60 aka baka 10,000 na mota wanda zai sani mota zan yi amfani da 10 ya nisa ta da 60 a rasu. Wane ne ya baka sautu ka so masa? Lahiru Musa shi ko kawo ba Abu Fulatani ne ko Bahaushe? ko Fulatani ne. A ina yake zama? A ina yake zama? A inda yake zama a duniya. Dunya. Sannan yi abu da kuma shi. Yanzu wannan babur akalla ka siyo kamar guda nawa? Wannan mashin shine wanda na saya, biyu sabon mashin wannan shine na saya. Waɗancan fa waɗanda Wannan ka boxer ne siyo na saya. ka saya guda nawa ka sai ya kai guda Guda 6 shi ne game da wannan shine 7. A ina kake so wannan babur? A ina kake zuwa ka so? Wannan mashin Kano na sayo shi. Kano ko a ina a Kano? Sabon gari. To yanzu kai yanzu abin da kake yi kana ganin daidai ne? Ka so babur ka kai wa 'yan ta'adda a daji su zo su yaƙe mu, ko da yake kai ma ai ba fulata ne. Yi rubutu ne. To ya yi daidai. To yanzu tambaya ta zo daidai. Yanzu kana ganin cewa abin da kake yi na siyo kayan babura kana kaiwa mutanen daji, mutanen barayi, kana ganin cewa wannan abu da kake yi kasuwanci ne halak malak? A bisa tambayar da kake mani zaka yi kuma daga su da ansa da zan baka ya fito fili ne ya faɗin gaskiya da ma'ana saboda Allah wannan wanda na so mu wannan mashin ni dai a nauya ne har mai angonsu ya zo akan wannan mashin Dinya da kake magana, dinya da kake magana, mu jami'an tsaro ne mun akwai sani. jami'an tsaro a duniya. Dinya da kake magana yanzu da yawa waɗannan barayi za ka gansa dinya suna abubuwansu, suna komai nasu. saboda aka yi ba amma shi wannan ko ba sasanci ko da sasanci yana nan Tambaya zai ne kira maka ko ina yana yanzu wannan babura da kake zuwa kana siyo wa fulani 750 kuɗi waɗanda yake na fansa da aka karba a hannun 'yan uwanka 'yan uwana da sauran al'ummar mutanen garin Katsina, kai suna amfani da kai kana siyo babura kana kai musu. Daga yadda ka bada ansa kai kasuwancin ka kake lafiya lau, ka ci banza?
so ni kasuwancin da nake yi ai na baka hujja na ce maka ni boxer nake saya wannan shine ya bani kuɗi ce mai mashin din shi ya sai da mashin to din shi baka san annabi ya faku ba da yake ka sani to ba da lamun ka gode sani ka je ka zauna